وجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جماعة يا قوم يا رنم watan jumada kula na da kwana 23 hijirin mai gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1441 ya dace da watan January na da kwana 18 shekara mai son annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020 yau Allah ya sa da zamfara Suratul Hijr Suratul Hijr fi tartib al-mushaf shine sura na 15 Suratul Hijr a wurin sauka ya sauka ne bayan suratul Yusuf kamar yanda mai itkan fi ulum al-Qur'an ya fadi Suratul Hijr makkiya ne ya sauko kabanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Madina suratul hijr an ce mai suratul hijr saboda kalmatul hijr ya zo walakad tazzaba ashabul hijr al mursalin mutanen annabi sala kenan akan haka suratul hijr hiya suratul ladhi tuzkaru fiha qissatul hijr sura ne da yake an ka ambaci kissan wani zaza da yake annabi sallah da mutane shi wurin sun ka zauna suratul hijr kamar yadda yake al'ada na alqur'ani ya soma da ainihin girmama alqur'ani tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin banda wannan kuma ya jawo hankalin waɗanda yake sun karɓo da aƙida na annabi Muhammad ranar mutuwansu shirin sun yi da sun sani rubama ya wajen lalina kafaru da rukyanu musulmi sannan bayan wannan suwadar hijir ya muna bayani game da shanin girman alƙur'ani inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun mun ka saukar da alƙur'ani sannan mu ne waɗanda yake za mu kiyaye alƙur'ani sannan bayan haka nan suratul hijr ya muna bayanin aiki na Allah dangane ga sha'anin kawa ta sama da sauransu walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin sannan bayan haka nan suratul hijr ya nuna mana cewa shi ne wanda yake Allah wanda yake ya rayar da mu shi kuma zai kashe mu kuma shi zai tada mu ranar tashin alkiyama wa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarisun bayan haka nan suratul hijr ya kawo kissan halittar mutum walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wal janna halaqna haka nan dai sannan bayan haka nan suratul hijr ya kawo da kissan annabi adam da babban makiyin mu shine shaitan wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun sannan bayan haka nan suratul hijr ya ce wa annabi Muhammad ka faɗi wa bayina gabaɗaya ni ba mugu bane nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim ka ba bayina gabaɗaya labari ni ba mugu bane ni ne yawan gafara ne ga wanda yake ya tuba bayan haka nan suratul hijr ya ci gaba yana kawuna labarin annabawa ya kawuna labarin annabi Ibrahim ya kawuna labarin annabi Lut ya kawuna labarin ainihin annabi Salah da mutane shi kafin ya kare sura shi ya ce wa annabi Muhammad na maka kyautan abinda ban ba kowa ba amma albarkacinka al'ummanka sun samu shi ne suratul fatiha walaqad atainaka sab'an min al-masani wal-qur'an al-azim mun baka
ayoyin guda bakwai wanda yake ana maimaitawa inda ya yi sallah to salatu al-fatiha rukuni ne ittifaqin malama inda an ga samu sabani idan mutum kana da liman dole ne shi ka karanta fatiha ko ba dole ne shi ka karanta fatiha ba tare da cewa malumman mu na sunna ne shi malumman mu na sunna mazhabin malikiya mazhabin shafi'iyya mazhabul hanabila mazhabin anafiya hatta mazhabin zahiriya kabalaisu sun dace cewa idan ka zo ka iske liman yayi rukuyi kai kabbara kai rukuyi kana sallah an karanta fatiha ka samu fatiha akan haka kai ma almajiri she kabar hankalin kai kwanta wannan na nuna cewa man kana lawal imam fakira atul imam la ukira shi ka samu sauki cikin rayuwa a bayyana ya ka bada karanta fatiha kai ka tabbai an muke samu rukuyi ya samu sallah iya samu sallah wurin wa wurin hanafiya wurin wa wurin malikiya wurin wa wurin shafi'iya wurin wa wurin hanabila to menene ga dama ka karanta fatiha ko ka fatiha ba fatiha dun ne ka karanta amma da shaki kai ka yi sallah da wannan da rabta ko idan ka fahimta ire da wannan baba zaka kaman addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sauki ne sannan bayan haka nan Allah ya cika surar nan da يقول أنه محمد يريد سرقك الله فسبي بحمد ربك وكن من الساجدين وعبد ربك تكهيت الله دروتا هرمتوا يزومك فهرشيكا ساموسكن كنشي با ونسكن كنشي أقول الله شكا برسالة ذاكي بوتن الله نهرمتوا ونغا شيني أرض الإجمالي أبند سوة الحجر التكنسا Allah sa yanda dawo ga farko shin ka Allah kuma ya nuna muna karshen shi lafiya suwatul hijr aya ne dare ba daya sunan Allah kuma dare ba daya wanda yake yafto bakin annabi Muhammad ashe suwatul hijr ya isa gibiya muna bukatun ko bai isa ba to Allah ka biya muna bukatun albarkace suwatul hijr da fara Allah ka share muna hawaye albarkace suwatul hijr da mufara Allah murke kowa da bin da ke damar rayuwar shi akwai wanda yake suna sauraron mu da nisa wani bai taba sani na ba amma ina gani na ne kan kai ko kokan ina hakan da ya gane ni amma ba mu taba gani juna ba suna sauraron mu da nisa akwai yin majalisu ta yin akwai yin wane ne da duniya da bada kushi mai kauna shi mutane na ce ko kauke ko ko kauke ko ko yi bida kuma da yawan Allah ya baka to Allah ka share mana hawaye duniya Allah ka share mana hawaye lahira Allah mu ke ka kananan magana Allah ka mana magani shi kananan magana Allah ka mana magani shi Allah kananan magana Allah ka mana magani shi al'umma mazo Allah sallallahu alaihi wasallam mazo Allah ce man ja'akum wa amrukum jami'an yuridu an yashqa asakum fatulu wanda yake kun ya zo ya iske ku hankalin ku haɗe kuna cikin kwanciyar hankali shi na son ya rarraba tsakanin ku in ji masu Allah wai ku kashe shi ba da ku kaza ku kashe shi ba da addu'a ko da bamu da koyi muna da addu'a to shi Allah mu roki da ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya ko me kuma in za samu ci gaba shi an samu ci kaso shi an samu kana magana to Allah ka nuna mana ci gaba Allah ka rufa mana asiri wani da ke cikin mu Allah ka rufa mu kwasiri Allah ka kare kiyaye ku wanda yake mu da gafara ko san shigan mu ko san fitan mu dukkan ku muna muku addu'a Allah ya buƙata ku na'am qala ta'ala a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam wanda sura ta fara da alif da lam da ra wanda harufa guda uku Allahu alam bi muradi Allah shine ya san abin da yake nufi da wanda harufa guda uku mun riga mai da mutane bayani dai wa dangane ga wanda harufa bi bukatan musalki mai maitawa amma imamu shafi na cewa sirrullahi fala tatlubu asiri ne na Allah kakurin ga wahal da kanku amma sai na alif muna ganin cewa
wa'anga suna cikin sunan dake na Allah yana cewa Allahumma ya halin aizin qaf ikfini hajati Allah na roke ka ya kai hamin ya kai kaza da kaza kabi yana bukata na wa mai baka an same shi wurin sayyidina Ali ya faru ala kulli halin musamman kwanci hankali wace babu wanda yake ya san ba nan shi ne Allah banda wannan Allah ya ce tilka ayatul kitab tilka isu ishara lil bu'd ma anna alqur'ana amamana tare da alqur'ani na gabanmu Allah ya ce muna hadha alqur'ana ba ya ce muna tilka wancin alqur'ani li ulumi manzilati saboda daukakan matsayin alqur'ani hissan wa mana a wurin gani ma alqur'ani na da girma saboda in ka duba inda alqur'ani ya fito wurin ubangiji sa'an ya sauko ruwa ya nisa ko ya nisa yana nisa sosai sa'annan manan alqur'ani kuma yana da girma ya ishe ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la tanqadi ajaibu mamakayin alqur'ani bai karewa kan san manan mamakayin alqur'ani bai karewa wallahi muna zafin ka kana iya zuciyar kai baka mun bukata na iya tashi na karanta soti ya sai bukata na ya biya wani bai karanta bukatar shi biya ba wani kan soti ya ce ya karanta bukatar shi ya biya mamakayi mun ga alqur'ani bai karewa har abada har abada so shi kullun na fadi muku annabi Muhammad ya fassar alqur'ani duka ba saboda ya bar alqur'ani kan wujen shatashin alkiyama shi wancan tilka wancan ayatu ayoyi ne alkitab ayat tilka mubtada ayat amar mubtada wa huwa mudaf wal kitabi wal mudaf ilayhi inda al ulama al nahw wal malum al nahw mudaf ilayhi kulli kaga mudaf ilayhi akwai harafi guda biyu ciki imma min ko wala in ka ce gulamu zaid ai gulamu milkun zaid la kai da ma ai gulamu li zaid ka ce gulamu zaid ai gulamu li zaid gulam yaro na nawa ne ne in ka ce abdullahi bawan allah akwai da mu wurin abdullah kula fita nan ku eh sa'annan akwai inda ake kaddara man wamin yani babu khashab babu khashab kufa da ina ce aka yi shi mana babu min khashab wannan na da kun san abin da sannan akwai jaru bil mudawara irin su akwai malaman nan wanda kai ne yake ma da kuma malaman nan zabin da kanta duk wanda yake ya kaddar irin tun daga irin su tofoto sun ya irin su kafrawi irin su abin da har ya kai alfiya ne a zauna a yi karatu in dai ana so a gyara kumasi ko a gyara gana shi na yi karatu ba kana Allah Allah kai ma ina fadi ba kana kallon ibanka ba kana Allah na kullun da ka zo a gashe littafin da kai to da kai yawazi ba yi karatu ka gane karatu in ka iya karatu ka ga ka fahimci karatu ba karatu bai karewa kada fita da ku amma uwazi ne wazin aure kai an gaje kowa kake shi ba wazin suna ma an yi an gari amana an yi amma an karatun ya ishi ka kowane lokaci in ka zo cikin wazin aure shi ya kawo hadisin shi kana fitar da ulumul marjan kuma ciki amma ba da nan ka dinga fitar da wasu ba shi ki kuma ya ma shi ba shabab ya huta ruwan samari yanzu aka fara tambayar mutane liman khassa shabab bi zakar su mu bi aure ne yana aure me yasa muzo an da yake bace samari bai ce ya mashawar musulmi ba wanda fahimtar ka da karatu zai fara bar kana tunanin wanda a baba shi ka yi karatu amma ko kun fi son kullum na faɗi wa fantola wa hum a rabu da mun duka da wannan to so shi tilka ayatun min alkitab da mana yan fahimta tilka ayatun min alkitab kidan idafa da gaggada akwai min ko ba min akwai min shi kake tilka ayatu wancan ayoyi min alkitabi
daga al kidan tafi an ka samu shi littafin nan shine alqur'ani alkitabun da yake yazo nan alif wa lam nan din tashrif saboda girmama littafin da yake ya fito wurin Allah wa qur'an wa qur'an amma qur'an bi ma'tufun alkitab da ya kama da shi ma amma alif eh wala amma yi imam al-baydawi waidin tafkhimukuma saboda kuma a mutunta maka alqur'ani so shi aka ce wa qur'ani da wata alqur'ani wanda yake manin shi bi karewa wanda yake mamakayin shi bi karewa wanda yake aljanna da kansu da sun kaje suka ce inna sami'na qur'ana yahdi shi aha bi aha إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوى ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. هو أخبرني سوى شو القرآن هو ده القرآن المقروء أبين كلام توا مبين والذين من بيان كومي سوى شو القرآن كي ما فرطنا في الكتاب الله بيسجل كوكي شو القرآن يبا ko me kake bukata ka same shi a cikin alqur'ani ko me tunaninka shi dai din tunaninka bai kai bane shi in ka tambaya shi a nuna maka na kai da ko in ko ko da ma wai da dai shi ma tambaye ka to in ya alqur'ani ya nuna bayanin komai ya yi ake alwallahi shi alqur'ani shi da ke bi gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai wa anzalna ilayka zikra a لتبين للناس ما نزل إليه ولا أنهم من سكر مكة إجالة ويا محمد من سكر مكة دع القرآن إن دون كي كرن جاي موسى ويانا أبين دباس كاني واشن القرآن شيء ده بقى من الزمان ولا شيء إن هذا سموش شيء القرآن وما ينتبه إن هو قال تعالى ربما يود الذين كفروا لو ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون الله يجي ربما كلمة ربا هو ربا لأن قراءة الجمهور ربا أما قراءة النافع ربا ده عاصم ربا كلمة ربا حرف الجر ني أما داما يلا يشكشي يتاكشي ببقى حرف الجر لكما فنبا حكا نبا إن ربا إن يزو لا قلت أين كيبا دهو الاسم المنكر ربا رجل كريم لديتو هو فجن إيه أيوة حكا يكيزو أما الآن لحنشي ربما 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 توفيق يا إيزو بايش إما أن يكون فيل الماضي وإما أن يكون فيل المضارع نعم فيل يا إيزو بايش فيل المضارع ما في تنبو وربا للتقليل أسأل كلمة ربا أن أجيشني كأبو كدر ربا رجل كريم لكيتو كدني قري متبين لكيتو تنكي بمالش na yayin da kin da safi na gamgam da assalamu alaikum assalamu alaikum amma ni ban kai shi ki mudan ni ciki haka ne ya ma da lamar har sai ko ina zo haka dan ne haka duniya yake to din takli amma kan yusta'mal li tafsir ala hasbi jumla ana iya ai amfani da shi ga abu daiwa amma din dane ga jumla kana gani da Allah ya ce ربما يود الذين كفروا سو كدني كافر يزن زو مسلمي كل سو دي واني سبو ده الله نا مغاني ران دي كي سو دو ملائكه كوتوا واني ني دي دو ملائكه كوتوا بي كم ني دو مسلمي با حتى اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون لعلي اعمل صالحا فيما تركت انا كلا سبحانك وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول
Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fasaddaqa wa akun minas salihin wa lan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun. Kafin duke ne da wannan tunawa da Muhammad sai ka tawi in zai kawo muku aya ko hadisi shi ne kawo ayan da kowane almajiri ya san shi. Bin da kuma duke in kika kan kawo dogon hadisi ko hadisi ko da ke nisa to ba wani hadisi ne shi dai shi. Amma yana da kyau ko aya in za a kawo in kana kula da yara karatu yara ibtida'iyya da menene sauransu. Ai da gare ga muna da tsari masu kyau ko ilimin nahwu ga mun sake gaba daya misali duka mun sake kullun zaidu kullun wata na jahiliyyar nan da mun sake shi mu kawo ayoyi na alqur'ani ana buga misali wurin nahwu wurin balaga wurin menene shi yaro ne ga bin dama alqur'ani yana so shi yana saurin hadda cewa amma ba tsari kowa kan shi yake so kowa ga nan bari Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ka iya mana to shi Allah ya ce rubbana yawaddu alladhina kafaru suudiwa wa indaka sun kafirce wa Allah ko sun kutrice wa Allah suna kauna law kanu muslimin inda sun kasance musulmai la sarru li bizalik da sun yi farin ciki da hakan lokacin da sun ga malaikan mutuwa lokacin da malaikan mutuwa zai ce mai fitaran daga san annuna waye san da rai yake amma malaika bai fa kaifa idza tawaffatu wal malaikatu yadribuna wujuhahu wa adbarahu malaika na ummar mutai yana dan zunzun gode shi eh ku fitara ku gawo ko kai musu ga kika fitara ga za kai balle arbi shine Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya kai duk wanda yake ya kai lokacin mutuwa ya yi kunan inda ya kafuri ne ya yi kunan inda shi musulmi ne da ya kuma yi alkhairi amma yanzu haka kana so ai ba shi ko zarhu ya Muhammad rabu da su ya kai Muhammad kalman zar fil amr ya ruba filamu rabu da su to kalman ga bai da mali shi ne mudari ma dai shi shaz jiddan ana iya amfani da shi amma yana da wahala amma yana da fil amri kan yana ne yana da fil mudari fa ya zaro gum fi tuyani ne fil mudari ishi zarni wa man khalaqtu wa ja'altu lahu mala wa banina zarni ma khalli shay na kina kuma dai profet abu shi Allah ya ce wa annabi Muhammad kafirin da ke tare da su makka zarhu rabu da su ya kulu sanin kai cin abin da suke so diba ya kulu fil mudarin ko amma ka duba kai na mafuli shi mazu ya kulu masha Allah su tabbata daga dama ka ci mushi ka shakiya Allah su su ci waye da mutum sa'annan kuma su ringa jin dadin rayuwa su ringa jin dadi da matansu su ringa yin duk abin da yake so da dama ba duk kenan ba wai yulhihim al-amal sa'annan gurace-gurace ya ringa shagaltar da su suna ganin akwai lokaci amma fa sawfa ya'lamu as-sunnusul wane ne Allah duk ba ayan da walladhina kafaru yatamattauna wa yaakuluna kama taakulu al-an'am wa naru wanda su kafirci wa Allah suna ji ne suna sha kamar yadda dabbobi ke ci suna sha ba su tunani to kiyama ya zufa saboda shine imam al-bazzar ya rawaito hadisi daga Anas bin Malik ne gidan mu'allaf Muhammad ya ce arda'atun min alamati shifa akwai abu fito yana daga alamun ciwon wani don mutane shaki ana tambayi mazan Allah mai da mini mazan da ya ce jumudul ain sandari wa ido kai ba abin da zai sa kai kuka abin tausayi dariya abin dariya ma dariya kai ne ba kai ba ba wani rana diya da za ka karanta wani aya ka ji so la to idan mutum aka same ka kai domin mutum idan shi bai da karfi sam to kuma yasa hankali ka ga ma imani shi ma da sauki
ya kuma dakan soki manzon Allah yace in ku karanta alqur'ani farku akwai wani haya ya kai dole kai buga bugan da kake nan ba kai ka zo shi ta duri da buga ba an fi buga an da kuma alqur'ani din da yin maulana kai kuma na da nima da kana buga ka karanta aya ka tuna kaman inda Allah inda bai ce shi kana biyar da yake ya wuce inda Allah ya kabar ya da zuba kyau kuma yasa haka nan kuma sai kuma na iya duba kai dai duba da harin kuma ka buɗe ka duba shekara biyar da yake ya wuce ko shekara goma da yake ya wuce da me zai faru tawajjo da ya kamata a ce ana samun ka akwai dan mutum kana dan akwai dan imani eh nan karanta maka sai shi Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu lil yahudi wal ladina walla tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu lil ladina qalu inna zalika bi anna minhum qissisin wa rubana wa annahum wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul shalla jami innahum tafidu min ad-dami ma arafu da an karanta mushi al-qur'ani suna sara sheikh da suna kuka sun san gaskiya mu'mini duka idza tutla alayhim ayatu ar-rahmani kharru sujada wa yakhruna lil azkani yaqul wa yazidu kan da al-qur'ani kan da kuka wani rana masai ka kuma sai ka bayar mi yake yake masar ne kuma wai ku yayi wannan shi ne kuka ba buga shi ba kuma kuma ni da yake shi ba amma yana zabi shi kawai shi ka ne kai shi ne ka wani nan wallahi yayi kuka to haka rayuwa yake ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake abu fito yana cikin alama mutum bi da dan kai jumudul ayn ido da nasan dare ba ko kaswatul qalb da karfin zuciya na iya yi kuri ni ka ni da kai ni na ni ma da kunya fa ni ma da kunya yi da kuma kai na ba ku labari sai na Usman da yar musulun da kan sai na Abubakar Abubakar ya lafe shi yace to bari ba ka labari biyo manzon Allah yana ce mata ruka ibada da miji ya zo akan ga muka ce gaban manzon Allah ka ce kana so ta bi da hana ka amma ina so ina hana ka gani ido na bi ya hana ka bai yawa ni ma da ina son da amma saboda kai ka ga ba ya da an kai ga manzon Allah sai na Usman ya shiru awo kana ba shi sai yi magana ya ka fa magana sai na boke da idan sai da wannan bi a tashi bi yace ya rasulullah rukai ya ba ka da yake yace da ina son a doke ta ba Usman dan yana son ta shi manzo ya yi da Usman ni yana kai magana shi ce alkhayru ya rasulullah kunya kawai yana ne magana shi manzo Allah ya ce ya Usman alkhayru khairu kullu amma kake kikar da fundi da kai kai komi ka zo bai mu da ni sun go kasat kulubuhum min bali zadat fa hiya kal hijarat aw ashad qaswa wa inna min al hijarati tafajjalu anna wa inna minha ma yashakku fa yakhruju min al ma wa inna minha ma yahbitu min khashyati allah qala jami wallahu bi tarafi amma ta'malun allah sabaka ga dunya lafiya sun shi qaswat al qalb sannan kudul amal yawan kurace kurace in ji hasil basari wai duk wanda yake da yawan kurace kurace ya yi ya aiki kirki eh mun tuna da yawan kuri yau ya dubuna ya zo ta son kai gini kana son gogon ga kai aje 10 million shi ga ya 8 million sauran nawa shi wannan bukatar 1 million kada ku ga yi to ba ka fara aikin kirki shi yana ku ya aikin kirki na mu wallahi shi hara ku imma ne yaro da na ku na wani mu zanda ji din tuba da hawa bin son zuciya idan mutum na bin son zuciya shi ba ran da yake zai zama mutum kirki fara ai ara ai da manita za ilahu an mutum kan da kai hau bakin doki abin da ran kai fa ya maka shi za ka rinka aikata ba ga ya kare
وأما من خاف مقام ربي شلكم فإن الجنة لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا نجيبه إذا عند محمد وإذا يقول كيف سامو إنشي أبين درين شكي سنة يا داشي إذا أبين درين نزولشي كاسا أبين درين في قولي وألّا يا داشي كمان كيدا ما كان أسوك جيمو مثلا شاكا جيمو سنة يا ما كسوك كمان كسوك شاكا جيمو أتابر جيمو كيف ما كسوك جيمو ya do ni ta bi kan to lokacin da kana da imani ko baka da imani to haka rayuwa yake duk abin da an ka ce maka musulunci yake fi so she kai ranka na so to lokacin ake gane imani fa amma abin da ba ranka na so ba she musulunci kai Allah ya kawo maka sauki so shi ne da Allah ya furo sautin mulk يجي تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير يجي الذي خلق الموت والحياة كمين ديني دا بشيوك جرم تاني كوي رأيوا يقني وانين يقوم يتيه سبولة الله ايه ما صلى الله صلى الله صلى الله عليه وسلم أصلحوا دنياكم أصلحوا دنياكم وأمروا لآخرتكم إذا أنت محمد ويقول جهر الدنيا kasari da kai kyau da an ga manzarin da an ganka mutum abin da kake ci kasar kauya baka damuwa ka kai wasa kai ci duk abin da rayuwa ka kai wasa amma ko bai kake yi garin da yi saboda ranar lafiya in dai kana son ka samu lafiya ne don kai juma cikin duniya ba don botan Allah ba aikin banza kake so shi adiyat malaman fiqh kake har adiyat mana al'ada abin da yake dole al'ada ne kai mutum ba kwana kai kana daga kwana kai ba kan ka ci abinci amma kana iya kabari zaman bautan Allah amma asali shi ba bautan Allah ba bari in kwanta 8 o'clock saboda in tashi 12 o'clock in yi bautan Allah to kwanan ka ne ya zama bautan Allah wanda shi addinin Annabi Muhammad bari in ci abinci kadan saboda in yi tashi yi muzakara cin abincin kan ya zama bautan Allah komai cikin addinin manzo Allah yana iya zama bauta Allah bai baka ladan shi Allah ya sa mu dace kaso shi yadda rayuwa yake kenan a sa hankali a cikin rayuwa yau ko gobe domin duniya duka salatatu ayyamin kwana uku ne jiya ya riga ya wuce yau yanzu ma sauran da ya sauran musamman ne faru cikin dare ba da gobe gobe kwana Allah ne وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت شيء أنت شوك شر كان شوك وانو شيء الله كبرك لذا كفيت وانا إيه شيء أنا جوان دكي مثلا لا شيء تعرف دني لذا سبب أنا نعم أنا نعم تورانس وا نجي شيء لو كشيء زوج شيء كي تاشي نعم نسي ده كبرك بابا أنا أشيك على بريشة شيء كي تجدي شيء كموت كموت بيتنا فتمام هفتني بيو بيو شغل مارو على ايه وقت شوش كان قبل فنسيد أن من كان حالفا بل يحب الله أو إن ذاك يرزا كرنسي دا الله كوكو كرنسي دا سفن أن دا ورن جمهور الفقهاء نرنسي دا القرآن ونباكم شدي المزابين إمام أبو حنيفة يوكما imamu abidin sun dawo baya sun ce malaman sun je da sun ka ta gyara ana rantsuwa da alqur'ani ko a rantsi da ubangijin ka ba amma na rantsi da kafanin babana na rantsi da kafanin kakana ne kakana ji kakane to kazane duka kafurci ne kawai to da bukari duniya lafiya Allah ka samu dace na kala ta'ala wa ma anlatna min qaryatin illa kowa kaga ya mutu lokacin shi ne ya kai wani abu bai sa wani ya mutu lokacin shi bai kai ba sai dai akwai dandama ne tsakanin ahli sunna da mu'tazila
saboda ina jin bambanci babban aya ko cikin suratul Ali Imran ne wala da mutum auko filto ayyuhal ladaini yusharun yani alquran yace an kun ka mutu ko an ka kashe ku mutar da suka ce wai Allah ya nuna akwai mutuwa daban mutuwa kuma daban abin da ne saboda shi muna zaune Allah ke aka dauko ka aka soke ka inda ba soke ka wala baka mutu ba kuma karan bane a to amma ahli sunna kuma suna ganin kaman ko da ba soke ka wani lokaci kai ne ka mutu amma kaga aqida mu kenan amma kiyar kaman ni an kalli doka ko to mun ta da imani ba futa ko mutu ne yan kallo to shi ne to ganin tabil yan bawo in ya kokari ya samu amuliyo ke yan kallo ke ci tabil yo wannan dai ko ce ji ta miliyo ke kallo tabil yan mala yan rayuwar shi ma ya sake ke ce mai eh wani wallahi imani ka saura hala tabil yan ba wallahi tallahi inda ba kai kallo to ba yo da kallo ka samu ya ce wallahi kare amma aqida mun ahli sunna ya fotar da hankali to shi kai da wani kaida da yake tauhidin wannan nan da malumin tauhidin da kan mun ba tauhidin mun ba da ko tauhidi to shi wani lokaci mu ce ar-ra'yi ahli sunna aslam wa ar-ra'yi mu'tazila ahkam mana ra'ayi ahli sunna ya zuba da zaman lafiya biyo zuwa amma ra'ayi mu'tazila ya zuba da hankali kuwa kamar jani me mun dogara kan me gida mu annabi Muhammad ya ce inna ruhal qudus nafasa fi ruhi annahu lan tamut nafsun hatta tastakmila rizqaha انا فاتقوا الله واجملوا في الطلب ولا يحملنكم استبدال الرزق على ان تجمعوها بالحرام فانما عند الله لا يوجد بالحرام اجا النبي محمد والملائكه جبريل يا هو يا يبوسا اجتن زوجي انا كفن زوجي انا يجي لي يا كي محمد الله رب باك لاباري با وند زي موت فاشي ارزق شي اشكا kudinka da Allah ya buta shi ka same shi so shi ka fadi musu su bi tsoron Allah a wurin neman sa kudi kada su bar rashin zuwan kudi da sauri ya kwashe su su je su neme shi ta hanyar haram a wurin Allah ba a samun aljanna da haram shi ya ƙara su da gani su kama wanda Allah sa mu dace su mu wayanda kuma sun ga cewa a Allah da kai shi ba farko sun ce bakara ya aftar magana fili ai yake zalika alkitabu rabbika fi hudan alladhi yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna wa mimma razaqnahu Allah ce abinda ni na baka na halal shi ne ce ga cewa amma abinda kai kai kake mura haram da ma akwai zaka ciki ko ce Allah bai baka ba kula bai da nan ko so shi irin mu ga yana ne yana faruwa ina kawo kai saboda kai ma hankali ke ringa budewa ran da kai dai a kantare kashe kamar ka taro an ga sa mu dace to Allah na tuwa nan ga wa ma ahlakna min kulli babata alkaryan da yake za mu halakar da su illa walaha kitabu ma'lum face suna da littafi sananne ana akwai lokacin da yake Allah ya riga ya aje lokacin nan bai kai ba mutum ba sai mutu ba muhallakar wa bi ma dun lokacin bai kai ba Allah ba zai halakar da su ba Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha ay ma min ummatin tasbiqu ajalaha babu wata al'umma da yake za ta riga yi lokacin da dun lokacin da bai kai ba a ce ka mutu bai kai ba yuwa lokacin da ne kai ba a ce ka mutu duk ta bayuwa ana iya aiwan asdai kowa ya mutu na ka ce maka mutum guda ya fita kai ba bakshi a sami ka kai ba abin da mai sani ka ba kai wani aiki ba lokacin da ne kai ba kuma bai da na ko eh ma ka sai ka min ummatin ajala amma tare da kai da musulunci fa wai wala tulu ko bi aiki ko kar ka ce tudi aka yi ne in za je yaki shi kenan ni ko ni ko ba nan ne shi dan Allah bai kaddara ba mutu ka mutu ba tirai Allah ba tirai Allah
ma tasbiku min ummatin ajraha wa ta al umma badata dai lokacin ta ba wa ma yastakhirun kun fa za shi jinkiri ba mana ba za a kara maka mindi dai ba kuma ba za a rage maka mindi dai ba inna ajrallahi idza jaa law kuntum ta'lamun kun kun sani kuwa wanda lokaci Allah bai rage wa bai kara ba na'am bala ta'ala wa qalu ya ayyuha الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق yanzu Allah ke batun rayuwa zaro gomin biya kullu waye tabattu waye yi Muhammad zuwa karshe shi na dalwan harai sai kace nan da bare mu kira da sauran kafirai shi da dole ba mu mai ba mu yi da Muhammad ya ne baro mai iskini da ba sai to Muhammad shi ranin shi suka ma manyan manyan shi suka zo gaban shi shi suka ce يا ايها الذي نزل عليه الذكر يا كاي وند yake an ka saukar maka da alquran sai da kuma sai da ba shi manzo Allah ya komo da hankali shi kun san fi kansu shi ne komo da hankali shi innaka la majnun kai annabi ya dawo fawo baka qur'ani shi so fi nisa wa qawlihim inna qatalna al-masiha isa ibn maryam shi kake be rasulullah zaki kenawo mun da kashe isa dan maryam rasulullah wanda kun kace manzon Allah nan to mun kashe shi ko me ka gani cikin Qur'ani fa akwai wasu bai shawo so shi nan ga ya ayyuhal ladhi nusila alayhi zikr ya kai wanda yake an saukar maka da alqur'ani ko da kai da alqur'ani ba ai dole ya komo da hankali shi ya baku da ya komo da hankali shi ya bas shi suka ce mai innaka la majnun allahi ke ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun ma anta bi majnunin bi ni'mati rabbika saboda albarkacin ilimi da annabcin da Allah ya baka ba ranan da zaka zama mahaukaci wannan shine babban kaya da kin da cewa yawan tilibi sai muke zama mahaukaci kaga mutum ne malami ne ya zama mahaukaci in ma da rabta ko ya ja wani abdan ne ya wani bakan ne amma yawan ilimi way too much of everything is bad not ilimi Allah ya rufa wala asiri so shi manzo Allah ba makwashi bane sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka zama manzo Allah ma cikin sauti sabon Allah ya ce kul innama a'idukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tafakkaru ma bi sahibikum na kiro ko yafa saboda Allah ne amma shawara na inda Allah yake manzo Allah wai ga fadi musu kake shawaran ka ko uku mun ko tashi wurin tafsirin da kuje ku zauna kuna tunani abinda Zulkifil ke fadin da gaskiya ne Qur'ani ne ya kai jisho be fanje shi ku ba ku adalci kawai je kai da kai wannan kare kare yake yi kamar yadda wani fadi ke sa ba san ku wai kuma Zulkifil da ba da Yusuf su banda sun da ke ba da suke yi kuna nan ko kama shi kun yanka shi ba ana dakin annabawan zamanin ku Allah ka rufa wala asiri Allah ka iya wala duwa wa iya Allah ka iya wala duwa wa iya shi ne da shi ba wanda yake na shi malum babu daga mare Yusuf sai gaya shi Zulkifil Usman Yaaga amma da aka kame shi shi ke a Zulkifil Usman Yaaga ga wallahi karatu na ka ke ba shi nan wanda ka riya ne amma ba ku san shi da shi ba ku an kare da shi ita mare Yusuf fa
kaga maganar da dan da kai kai kwana tsakani ka da Allah kai kai kwana wallahi kai kai kwana to amma ya zai wasbir kama sabara ke kai hankali kamar yadda ai ke san kai hankali wallahi kal ladina hadahumullah fa bi huda sune wanda Allah ya shirye da su Allah ke kai koyi da su ya kai annabi Muhammad wasbir wa sabruka kai hankali ba kai kina maka maka kai saboda ganin girma na to shi an kare ai hankali yanzu ma ba abin da zai faru ka ba ma kuma shi ko Allah an kare an riga an zanna kan hankali an kare ga ya kare Allah karfa wa asiri to shi da kai ce innaka la majnun shi ba zo Allah ka ga kai shi ya laysa ya isai inda ma san ce ya ayyuhal ladhi nusila alayhi dhikr anta majnun da ma da sauki amma innaka akwai dauke kuma kai da nan sannan lamun nan muna ce mai lamul ibtida wanda yake lamul muzalaka lamun ne da yake yayi samsi asalin shi da farko mai kamar yazo daga ce ya ayyuhal ladhi nusila alayhi dhikr la innaka majnun la wannan asalin shi kenan shi na ce mai lamul ibtida ko mai lamul muzalaka lamin da yake ana fara magana shi ko kuma lamin da yake yayi sarsi gabar inda ya kamata ya tsaya in ka ga mutum yani masu buga bol wanda yake yana da fai ya gudu ya je ba bai je yin ai ya jigo ne ya je dogo ya je ya je sai ko ko baya ko ga lamin ke nan ku fadiwa to ya ga wanda lamin ya dauka lamin ke yayi tasallul Allah fa'ula asiri Allah kiyama mana so shi lawma tatina bil malaika in yake annabi ba sai mi sa ko zuwa da malaika ba mi sa Allah da nan bai zo mu da malaika ba in kunta min as-sadiqin in ka kafe kai mai gaskiya ne da ya kamata a ce malaika ke tare da kai ai ba su Abubakar Umar Usman ko wanda muka tashi mu da su amma kai annabi ne ai ba da malaiku ke tare da kai Allah ya ce man nazir al malaikata illa bil haqq mu ba mu sauko da alƙur'ani da malaiku ka she da gaskiya she in za mu sauko da wahyi ko za mu halakar da mutane ko ko za mu zo mu bar akrabaran mutum mu ke saukowa da malaika amma kan wa idan mun sai kuma lokacin da malaika zai sauko ba a kara maka rinki da ya ba a shugara maka habara qala ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun wanda aya ya barna tunan da magana da imamu ibn taymiya ke fadi wa yace al islamu dinun bila rijal wal masihiyya rijal bila din musulunci addini ne Allah ya kawo shi kyauta amma bai da wanda yake rike da shi kuma kullawa ba kullawa ba kullawa kuna kullo yara na unguwa yaran talakawa kada gani yaron da ya zama wani abu amma da yake umman shi ba ban shi ba kowa bari ba su da komai an bar yaro wannan karshe yana har ya zama wani yana shaye shaye zan ku ma kake mun zauna ko yin waye mu wala mun zauna shugaban masar da ɗan Najeriya na san yin waya biwa wanda mun so muke ba azara ta kawo su ba a'a mun shama madakkara su kawo su kuma a ce masallaci masallacin da a ce akwai ne kuli biyu da biyu shi ke dukan nauyin ne shi je ya karatu saboda ana son a rayar da wannan masallaci ai ko ni ana tunani kawo ke ne ban da mutu ba kuma yanzu da kuke mutu fa waye ba ma ke zanna ai kuma kai ne akwai duniya labari fa duniya labari ke shi biyu kawai dan shi dai ashe ya kamata yanda ake kulawa da shi ma yana gani wani kulawa ko shi ma ya samu karfi ko ba gani bane to muna gani irin haka nan kasar Najeriya wanda mun da su mun kai karatu ewa haka nan ake musu to amma kai dan da ba so shi muka samu fi yawanci yan waye ko da suka zo karatu su ko suka shiga wani gari nan wallahi nuri da daga kai yaro na gula da shi ne abin da ya kore shi Assalamu alaikum wa alaikum assalam ya gurin aiki wallahi gida ba kyau fa ko an zaka ke na gane kamar to ni kuma nan kuma nan mu ba kyau kuma ba kyau ni kuma dai shi ne ko yi ba ya ku mishe laifi
ba kullawa san ya an kai ya an kai mafi yawanci ya zan gani daga ina zuwa da wani ya mai cewa da ni san mu shi da kuma zan go kuma ka bari da wani haro din babu ya ga wani aka ga kuma da fara na fara gaskiya wani ba sai kuma sai ya kanda haka da bai kuma ka bari to ba sai kuma ya zama mutum kuma kuma abu da take shi kuma ka samu ya yi ai mu kuma ka kula da Allah kuma ta gurbin shi mai tashi to shi alquran Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra mu musu Allah mu ka sako da alquran wa inna lahu lahafizun mu za mu kiyaye alquran in ba ku Allah da yake alquran ba yake alquran in ji ma wal kuntu rahimahu Allah wa imam ma'mun lokacin sarautar shi an kai taro da yahudawa da nasara da an ka kare shi ko wanda ya gode maganin shi na kaba hankali shi ma'mun ya tashi ce mai wani dan nasan ka musulunta da tokin da zai maka shi ce to yanzu addinin umma na da baba da kakan kai da shi bayin musulunta shi ce ana nan sabon shekara aka yi ta wuya zo maganin shi duka da ya fara magana shi ka kamo yana an ga mutane na zo ya kai ya ce wani wajen shekarar nan kina baka 100 miliyon to shekarar ka fanka 100 miliyon da baka matsala wallahi ka musulunta ya ta maka alheri ya ce a ba musulunta da yaje ana nan ba ci za ba shi koyi ba shi ko ya zo ya musulunta me yasa za ka musulunta ya ce kaga tun shekara biyu ya wuce nan ina mukarana bainar adiyani so yan bature musulunta ke barin nan an kan ba wasu baturi yi musulunta yau ni da kai ya fi musulun sallah gaban waya mafi yawanci ko ban ga kowa ba ne na ga ya fi waya wanda yake sun auri turawa da ƙasar misira wallahi tallahi sallar dare kawai yake tsawon sai kawo Allah kuwa idan ta ga sallar dare ta roke shi ba shi ma ko ka ce wani wajibi ne to a yi sallar dare abinda da sun kai na ba kai haka shi da amini so da tsawon sallar dare bin shi ya kama addini sosai da ce ya ce sarki a yi shekara uku nan duka shi na da ke cikin addu'a da injila ne za a yi kuma da alƙur'ani ya ce amma na samu na cikin attaura na share wani abu na kare wani abu kuma na sayar aka sai na duba har shekara ya kai ba ranar da aka taɓa cewa nan ga aime a yi kare ko mai rage na zo kuma cikin injila na yi wannan kuma ba wanda ya ce komai amma da na shiga alƙur'ani ina kaiwa kasuwa na almajiri da ke ya ga alƙur'ani ba bugu da banni ya kama hutewa ya kama min kuskure ɗaya biyu uku shi na ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah shi na alhaqqu wa zaka al-batil illa al-batila jama'a mutum bai yi ruwa ya shiga cikin abu mara tunani ba shi in an kwada ya ta mai abu mu'amala kullum muna fadewa sabai diwa fa sun shigo musulunci ba da sun da tsoron Allah ba da sun shigo musulunci saboda kyakkyawar mu'amalar annabi Muhammad an ga wayi gari sun ka zama su ne manyan sahabbai Abdullahi ibn Umar illai ya yake da yayi yanka shi ce ibda'u bi ikhwanina yahud aw bi jiranina yahud ko fara ba da naman nan ga yan uwayen mu ko makwabtan mu yahudawa su san kaman addinin mu na maraba da su wanda yana barka fahimtawa ba da yawa la yanhaqukum Allahu an alladhina wa lam yukhrijukum an tabarruhu wa tusitu ilayhi inna allaha amri amri ne amma kai mai da kyawun zama ne kai ko da kike ke kyawun zama da ke shi mu'amalan nan ya sa musulunci ya burge shi shi cikin musulunci inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun qala ta'ala wa laqad arsalna min قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك
muna je mu kunga farkon suratul hijr inda zamu aje karatu kenan shin Allah ya kai mu sabon sati Allah ya rufa mana asiri Allah ya biya bukatun mu duniya da lafiya masu taimaka mu wannan addini sanin da wannan tafiya muna roƙon Allah Allah ya taimaka musu jama'a ne ke muku to kafin kai tambaya jama'a don Allah kowa ya samu nasuwa na ce muku wannan tafiya yake muke yi Allah shike a gaza mana kusan na ce muku wanda yake ba dole ne mutum kana da kudi ba Allah na iya yi ka bai baka kudi ba amma Allah na iya ba wani wanda yake ka san shi kana iya kamar yi magana shishi ma ya taimaka kowa da karfin da yake yana yi karfi muke son mu dora sama masjidin tayyibin daga fakusu jama'a kuma suke taimakawa a so shishe mai kokari ko taimaka na jin shekaran jiya ina wani wuri an ga kira ne wata da za ta kawo siminti ta kawo mana siminti ne 105 to ba komai take so ba na tambaye ta ajiya menene niyyar ki saboda mai miki addu'a ta ce malam niyyar na ne Allah ya sa in kare duniya lafiya duk abin da take bukata kenan ake to Allah ya sa ki kare duniya lafiya in kan kare kuma lafiya kuma Allah ya gama ki da mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma so shi shi ko ringa taimakawa gurgudun ali ko ringa fariwa bayan Allah wa inda yake za su ringa taimakawa akwai yan majalis tayyibin suna irin nasu kowa na irin nashi saboda a taimaka ma ainihin masallacin da nake ginawa to Allah ya taimaka muku duka baki daya Allah kuma ya rufa muku asiri baki daya wannan tafiya in dai ku yana ba ku shawa don roƙon Allah da nake yi shine in mu ba mu nan ya zama bayan mu yayi kyau ya zama ta hanyar mu da ku ya zama kuma siyasa ki sai ku ne ya kare saboda in akwai karatu karatun kuma ya isa ko kuwa an koshi da karatu ba fada ko akwai fada ba fada amma in je malami na malam Suleimani bayan bamba Allah kara mai lafiya ina ce wa wai malam na ce wanda ka'ida kafin ne in gane shi cikin littafi malam ya faɗa min ya fi shekara 20 sanan na gane cikin littafi lam yufsid hadha ad-din illa al-ansaf bai ba a tinde ba ta wanga ad-din shi ne rabi rabi ya ce malam menene rabi rabi yake nisu fakir nisu muhaddis nisu mufassir sanin fahim hadisin shi kadan ne fikin shi kadan ne tafsirin shi kadan ne da ya riga ya karanta aya kai kuma baka sani ba kana Allahu akbar kiyama shi da ya zama ko magana shi bayan Allah shi ku da gabori ko ma ku rinka taimakawa ga gudu kai na Allah na wannan cikin farkon bayanin da kan batu sallah in kai iske ne mace kana da sallah ina da to na taba cin malamin ya ka hoto ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yakra'u al-fatiha wa hiya ummul qur'an to akan waɗanda ba ya ce wa an kai iske rukuyi shin su ma su da dalili hadisi ko qur'ani da suke support point su hadisin dalilin sun hadisi kan gari dalilin sun hadisi kan la salata liman lam yakra bi umm al-quran aw bi fatiha al-kitab idha kana huwa munfarid wala an kare da wannan kan cikin farkon bayani fatiha sura aya 7 gami da bismillah cikin aya 7 wannan tambaya dangane da suratul fatiha shi bismillahir rahmanir rahim na cikin fatiha ko ba shi ne in ka roki alqur'ani da bismillahir rahmanir rahim na cikin fatiha haus in ya haus ya annu ta ko ba ko na ko ga shi ne mazhabi imam shafi mu mazhabi imam malik da imam qanifa bismillahir rahmanir rahim ba shi ne cikin fatiha so shi na karanta ba dai ba biyu ba na ce imam shafi ya ce suratul fatiha aya 7 ne aka ce kida ya ce بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
الفرق يفي التفات بسم الله الرحمن الرحيم ليك أي صلاة الذين أنعمت عليهم شكي نشتكينا غير مكتوب عليهم ولا الضالين كذلك هنا وكلكم من رسول الله فالتمسوا طرفا من البحر أو رشفا من الديم تكن سسنا عشقاني أشكن زور ميكيدا مؤلاء محمد سكرونا سو شباب المشكلة نعم wurin karanta fajiya wasu maluman na bayyana bismillah wasu mana yi tunciya in dai an karanta bismillah rahman rahim wal in kina gare on bismillah rahman rahim ba shi nan ma ciki mazhabin malikiya sanan da hanafiya suna ganin da an bayi bismillah rahman rahim amma mazhabin imam shafi ana karanta bismillah rahman rahim karatun da za a bayyana shi a bayyana bismillah rahman rahim wanda za ku goye ku shi a goye bismillah rahman rahim Allah na. Ina da cikin tafsirin da kake fadi yau. Wani abu ya abu. Lalle Ubangiji ya so kashewa shi ya kashe cikin lokaci kaɗan. Kuma ya so rayarwa shi ya raya cikin ka shi ka ga ya mutuwa. Mun fito makabura muna. Shi wani ɗanmu guda yana kan mutu. Ya yi overtake ga articulator na tafiya. Yana overtaking wani mota shi samsi ya kwashe shi shi karkashin articulator da suka fada sun duka suka fada ga articulator na tafiya shi ba shi kullu wancan articulator kamar yadda tebur da shi ke nan shi suka fadi za su fadi shi ke nan shi karkashin articulator har suka fito abin mamaki to kaga shi Allah ya fara ma ya sha kamar jeni so shi yadda ba ga ko shi nake muku ba rai ko shi nake muku yani rayin mazhabin ahli sunna asdam to saboda mazhabin ahli sunna ba ya kabe ko shi muku to kana haja na amma mazhabin mu'tazila an ya tambaye ko shi an tabbara jawabi shi mai kuma ya gida kuma ya mai tunani sabo kuma ana mai sake tambayan ka amma mazhabin ahli sunna na da haji ba kana ne hakan ne kawai ba ka Allah sa mu gani Allah karfa mu asiri rabbana atina fi dunya hasana wa aqimna wa qina adhaban nar saboda Allah to jama'a shi a taimaka ga godon hali alfa radio yana kaiwa nisa ne gaskiya mutane kuna cin amfani to Allah ya sa to abin da yake nan da duka tukunci shi ne gidan aljanna Allah ya karfa mu asiri amma ni ina fara muku fari ma jama'a har da taimaka da wasu tayyibi saboda aikin da kike ba ku kenan Allah ya karfa mu asiri Allah ruhi ga wa'idi ke suna nisa suke saurara ko da wa'idi ke akwai mutunci da kallon mu da subaliya to sattauna ina cikin wa'idi ke suna bada ya ba ko su ko da sati da dai sidi ko ina alfarido to Allah ya bukatun su Allah ya fawo su asiri wannan nauyi da Allah ke dora musu Allah ya yi musu Allahu akbar Allah Allahu akbar Allah ya kan su Allah ya sa su huta Allah musu kuje da aljanna Allah ga masu da gida ko kafin mu ba su eh Allah ya sa su huta sannan akwai wani kuma su da ba ya da kuriya ce ai addu'a mai shi da tarasu mai shi kada kenan to Allah ya jikanta Allah ya sa ta huta kuma Allah ka sa mu kare duniya lafiya Allah ruhi Abdullah mu tuma shi mu mastura Allah ya sa mana da kafin da wannan alhamdulillah rabbil alamin